gwamnatin mu ta CNSP wato wannan karan ne za mu iya gane cewa karara wato mutanen nan suna biye da mu ta kowane fanni, shi yasa suka dan taba filayen jirgi su ga filin jirgi su ga yanda abun yake wakana, yani akwai karfin soja ko dai akwai saura. Wai ni abin da yake bani mamaki, yan bindigan nan hankalin su wai ina ne yaje, menene suke sha, kuma wane ne yake ingiza su suke kai kansu mamatarsu, wanda babu hankalin da zai duba wai ka ce wai matsayinka na wai dan bindiga ka tunkaru wai airport a cikin babban birnin wai kasa wai da sunan wai ta'addanci. Me za ka ɗauka? Kuku don su mai dalili suna nuna muku cewa wai iraniyon na can, turawa suka igiza ku je ku kai hari can domin ku tabbatar da ku kuna iya wato ganin bayan wato wannan filin jirgi har su kai ga karbe shi, wato duniya ta ci gaba da ririta kamar yadda suke so jiya. Wato wannan abubuwan fa abubuwa ne waɗanda suke da ɗaura kai kwarai da gaske, kuma wato gwamnatin mu ta ci gaba da sa ido, kuma wato wannan ya kamata a ce duk wani dan farar hula ko kuma wani dan ƙasa ko mace ko namiji ya kasance mai sa ido kwarai da gaske a cikin wannan al'amarin, domin hakan shi zai ba mu dama wato mu iya tsare ƙasar mu yanda ya kamata. Amma muddin muka taho muka nuna cewa wai za mu ci gaba da zama kara zube kamar yadda muke gani sauran mutane idan sun ga bako wato suna yin ko in kula akan sha'anin bako, wato duk da suna zargin su akwai kalar ta'addanci a gure shi. Wato waɗannan abubuwa yana da kyau rahoto ko ya yake a ci shi shugaban shi wato matsayinka na ɗan ƙasa ya zan kana da tabbacin karinka ba wato jami'an tsaro bayanan sirri. Shine fa ransanyama da ake ta magana, ransanyama kamar yadda wato jami'in tsaro zai je ya ga abu wato ya zo ya dauki rahoton shi kuma ya gabatar da shi a dauki mataki. Haka ne kai ma in ka dauke shi wato matsayinka na wato jami'in ransanyama, ka zama kai ma jami'in ransanyama. Amma wato kasar nan sai mun ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka saba, kuma a ci gaba da jajircewa. Wato waɗannan 'yan bindiga an samu nasarar murƙushe su cikin sauƙi, kuma ba tare da an je ko ina ba. Duk da wato in ka tsaya ka dubi makiya irin yadda suka rika zuwa su mitin jiya da daddare suka rika zuwa suna cewa wasu su kira ka wasu ce ai kaza. Wannan abubuwan abu ne wanda wato kamar wasu makiyan ƙasa suna jiran wannan abubuwa ne waɗanda ba su kawo kallo ba kwarai da gaske. Wai kai matsayinka na ɗan ƙasa wai kaji an kawo hari wato wai guda filin jirgi na ƙasa, amma wai har wani murna kake kana zumuɗi wai gwamnatin ku za ta faɗi, ƙasar ku za a kama ta hari. Duk wanda ka je na wannan fata, kai matsayinka na ɗan ƙasa mai kishi, wallahi in ka saurare shi ma wallahi kusan ka ma saba ma Allah, saboda san ƙasa yana gaba ga komi. Ka so ƙasarka tamkar wato kaso annabin Allah ne, saboda shi ya umarce mu wato da mu so ƙasa sannan mu yi kishinta. Allah ya sa mu dace.